Shampoo pergi mana? Sana ne? Kuma sun kasa yi ba. Where? Leftovers. Where? Okay, where suke yanka? Where? Da bombs din lamp. Da mai tokin cables ɗin ba? A cikin wannan dare kenan yayin da mai girma gwamnan jihar Kano His Excellency Injiniya Abba kabir Yusuf ya zo duba wannan gida da aka yi musu sace-sace, aka ibi kayayyakin abinci da abubuwa da yi marasa daɗi da fashe-fashe. Gwamna ne adalci. Wannan su ne ƙaunar da aka yi a wannan waje yayin da mai goma mai zafi su excellency Gwamna Abba Yusuf. Sana ne? Kuma sun kasa yi ba. Leftovers. Where? Okay, where suke yanka? Where? Ita gasassun where din suka da bombs din lamp. Tokin cables din ba? Where? Wuce. Na soda. Na da rai. Wannan ne soda ne. Sun rasa yadda za su yi, amma dai Allah ya sa ba su kwanta ba. An ci da abubuwa da yawa. An ci da abubuwa. Kuma ya shirya shi. An ci da abubuwa da yawa. Kuma ya ga duk wani rubutu kawai. Ai ba su ma san me suke ɗauka ba. Wallahi ba su ne ba. Ko ba su san me za su yi da shi ba. Kome da ya san shi Hello, Marwa. Ko kuma hannayen da duka ne da sanda ba zo kuma ga kofa an fi amma an shiga gashi da an falla kofofin ba duk goma a zo a bidiyo ya kaga yanzu mun san I will be charged for Ai, ina mun fara magana.
kada muna abin da sai da jazin da yanzu dai su alƙalan da tashi nan ne Thank you.